Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Masu jinmu da masu ganinmu da masu mu ina nan muku sallama irin ta addinin musulunci. Ina ɗago hannu da lalai da jinjina da barka ga 'yan uwa masu bibiyar channel tamu mai albarka. Muna godiya da tarin fatan alkhairi ga kowa da kowa na nesa da nan kusa, na Najeriya da kuma na ƙasashe Kamaru, Burkina, Nijar, Mali, Ghana, Bamako da ragowar dai ƙasashe. Muna yi muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ka biya buƙata, kuma Ubangiji Allah ka bar zumunci. Fatan alkhairi ga kowa da kowa, ba mu raina kowa ma. Muna fatan alkhairi ga kowa, muna ba wa kowa nasara da rinjaye da kuma wato jinjina ga kowa da kowa. Fatan alkhairi, Ubangiji Allah ka biya buƙatu na alkhairi. Wannan channel ta mai albarka wato Gajimare TV, alhamdulillahi. Yau ma ta kawo muku wato katafaren sirri ko kuma wato laƙani muhimmi mujarabi, wanda mafi yawancin kayayyakin mu kuma abubuwan mu ne muke fara gabatar da su, kuma muke fara gwada su, kuma muke fara aikata su kafin ma a ce mun iya ƙoƙari mun fara gaya mutane. Saboda muna nan alhamdulillahi, muna da ma'aikata wanda alhamdulillahi suke aikata abubuwa kala-kala, ko kuma sirri ne ko kuma addu'a ake haɗuwa ake yi wa mutum ko makamancin haka. Yau cibiya ce mai samar da magunguna na herbal medicine, parasitina, wato cibiyar samar da magunguna na gargajiya. To alhamdulillah, wannan sirri da muke magana a yau sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske. Sirrin mallaka ga jini na wuce, amma lallai 'yan uwa ai ƙoƙari a kula a ji tsoron Allah gurin aikata irin waɗannan sirrika masu ƙarfin gaske. Yau ita mallaka dama ana yin ta ga yanayin da ya dace, ga kuma abin da ya dace a yi a kai. To alhamdulillahi. Da haka idan kai baƙo na cikin wannan channel tamu, kai mana subscribe, kai mana like idan bidiyon ya yi ma kyau. Da haka kai ka biyo ni a sannu a hankali tun daga farkon bidiyon nan har izuwa ƙarshe. Tun daga farkon bidiyon nan har izuwa ƙarshe insha Allahu, domin ka fahimci wannan sirri. Da haka za ka samu ganyen tumfafiya. Ka samu ganyen tumfafiya, za ka rubuta wannan sakandamin da kake kallo. In ka rubuta shi, yauwa za ka rubuta sunan wanda kake so ko kuma wanda kake so. Yauwa sai ka shanya shi ya bushe. Bayan ya bushe, dan uwa sai ka samu abin nan ka mutsike shi ko kuma ka rike shi ya laushi. In ya yi laushi, alhamdulillah, to sai ka samu, bayan ya bushe kenan, sai ka samu garwashi haka na wuta. Sai ka lulluɓa, sai ka tarara jikinka da shi. Lokacin da kake tararan, lokacin da kake tararan za ka ambaci sunan shi wanda kake so. So 19. Za ka ambaci sunan wanda kake so, kuma wanda kake so za ka ambaci sunanta so 19. Wance. Za ka ambaci sunanta wance. Na mallaki zuciyarki. Na mallaki zuciyarki. Wance, na mallaki zuciyarki. Kuma wane, na mallake ka, na mallaki zuciyarka. Haka mutum zai yi ƙafa 19. Bayan ya kammala, sai ya ɗago, ma'ana sai ya fita daga cikin shi turaren. To haka mutum za ka ringa yi har tsawon kwanaki, har wannan shi gyaran turaren da kai har ya ƙare. Har ya ƙare. Na'am, abin da za a yi kenan. Ganyen tumfafiya za ka samu, sai ka rubuta. Ana yi a bisa ko kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3. Ya danganta daga sanda shi wannan ganyen zai ƙare, wannan garin abin zai ƙare. Wannan shine sakandamin da kuke kallo. Sai a rubuta sunan a farko, wannan memo ɗin da aka bude shi ma wancan ɗin sai a rubuta sunan a ciki. Muna godiya, muna salati da sallama a bisa shugaba tare da alayensa masu girma da sahabbansa da duk wanda suka biyo addininsa da gaskiya har izuwa